rahmatullahi ina tafiya na wani duniya gabaki ɗaya. Shehu Ibrahim ya ce mutane da yawa suna karanta wannan wazifa amma ba sun sirranta ba. To mun warware ta, ku biyo mu wannan bidiyon zuwa ƙarshe. Saurara ku. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Masoya annabi wannan sirrin ku ne, masoya annabi Muhammadu wannan sirrin ku ne, domin sirrin ijaba ne, sirrin ijaba ne. In dai Allah ya taimake ka iya zama kai aikin nan bayan ka yi miftahul amal shine istighfari 100 salati 100 halala 100. In ka kammala sai ka ɗauka wannan sirrin ismul azami ka biya ta so 4444. wa billahi allazi la ilaha illa hu abban da ka roƙa Allah zai, komai ka roƙa Allah zai maka albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. sai ne sirrin shine bismillahil malikil quddus sariul aliyu dashdami shi barhatun barahiya ashjimi ya nuna fita ka nakal wasi ya burhatan abara'ani min kulli da'in wa bala'in ya darjalil ya azimul kauni ka wulli buguyati wa adhil fita ka nakal wasi ila qawlika la shay'in kun fa yakun salamun qawlan rabbirahim aglayuba aglila tamun tamumun ayyuman kayyuman da kuwanan qa'imun qayyum na hashin bargashin bayillal umura shib wadih al-asrari wa kazalika nuri ibrahim malakutu samawati wal arda wa yakuna min al-muqinin. To kaji wannan shine ismul azam, ita ce aikin dan haka Allah ya ba mu ikon amfani da shi, Allah ya ba mu nasara albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya cika mu kowa muradansa na alkhairi albarkacin annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato idan kun yi tunanin wannan bidiyo ya yi zarfi, wannan bayanan sun yi zarfi ko sun gamsar da ku, to ku jira zuwa bidiyon mu na gaba ku saurara abin da Shehu Ibrahim yake cewa.